Hello guys, my name is Real Amir. Emana, Alta Fashe, boom. It's C-Boy, the baddest producer. Tapa Fashe, Eman Tapa Fashe, Tapa Fashe, Emata, Eman Tapa Fashe, Tapa Fashe, Eman Tapa Fashe, Tapa Fashe, Gayuna, Eman Tapa Fashe. Tapa Fashe, Eman Tapa Fashe, Kanta Fashe suka ce in mun yi ba za ta yi ba. Emana, bayan ta fashe sai gashi suna kwada yin jinta. Aka ne Allah da ka bani basirar raina ta. Gada ni da gayu yan outing, abun mu muke yi everything. Kan ma da yake no fighting, akwai ni da datar yin chatting. Calm down baby no fighting, yan matan ba suna ta bukin. Guys abun kamar fafim suka ce wai ni ne king. Ni ne king. Mana guys kafin ta fashe ne suka ce in mun yi ba za ta yi wani shine muka gwada. Ta fashe man ta fashe mana ta fashe yan mata mana ta fashe ta fashe man ta fashe gayuna mana ta fashe ta fashe man ta fashe gayuna mana mun faso da zafi mu muke da jari aka ne ba mu canza tsari su saka sari mu sa asiri ba mu yin asiri mana duk su je su tsara mu zo mu dora ba mu san asara mana cin AC nake ban fitowa fansi na sai ku dinga shigowa makiyan ba su dinga labewa ta fashe man ta fashe ta fashe